kowa zai shiga aljanna ranar tashi alkiyama tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai wanda ya ki. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa sahabbai, ya ce kowa zai shiga aljanna sai wanda ya ki. Sai sahabbai suka tambaye shi suka ce ya Rasulullah, wane ne zai ki shiga aljanna? Sai ce duk wanda ya min biyayya to zai shiga aljanna tare da ni, amma duk wanda ya saba min to ya ki shiga aljanna. Saboda haka duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ya rike, ya bi hanyar da babu inda za ta kare sai aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai shiryar da mutane zuwa ga hanyar aljanna. Shi ya nuna mana hanyar da zamu bi domin mu shiga aljanna, kuma duk wanda ya mai biyayya ya bi wannan hanyar to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alƙawarin zai shiga aljanna. Amma idan ka saba mu manzon Allah babu inda zaka kare idan ba wutan jahannama ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ran tashi alkiyama ya roki Allah, ya ce ya Allah ka bani dama in ceci mutane na. Manzon Allah ya ce mai sanurdika fi ummatika ya Muhammad, ya ce lallai za mu amintar da kai, za mu baka abin da kace so a cikin al'ummanka. Manzon Allah sai ya ce ni kuma nayi alƙawarin ba zan bar mutum ɗaya daga cikin waɗanda suka bi ni ya shiga wuta ba. Zan tsaya a gaban Allah in roki Allah, amma Allah bambadanci har sai na tabbatar duk wanda ya bi ni, duk wanda ya so ni ya shiga aljanna. Shi yasa muke son manzon Allah, saboda muna so ya rike hannunmu ya samu aljanna ranar tashin alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya tsallake sirati ranar tashin alkiyama zai tsaya a gaban sirati, shine mutum na farko da zai tsallake, kuma zai tsaya yana cewa rabbi sallim sallim, ya Allah ka yafe musu, ya Allah ka tausaya musu, ya Allah ka musu yafiya. Shine zai je gaban Allah yayi sujjada ya ma Allah bambadanci, ya roki Allah ya ce ya Allah ya rabbi ummati ummati, ya Allah ka tausaya ma al'ummana, Allah ka tausaya ma al'ummana. Hankalin shi ba zai kwanta ba har sai ya ga masoyan shi sun shiga aljanna. Hankalin shi ba zai kwanta ba har sai ya ga masu kaunan shi, masu begen shi, masu mai soyayya, makauniyar soyayya, sai ya gansu sun shiga aljanna kafin hankalin shi zai kwanta. Ya Allah ka sa mu a cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma barik